sai kafiri ya zamo na bure saboda kyautar sa gwagwaba shi mamaki ya danke so yace ba zai kara gaba ba maraba ya annabin Allah halin ka shine abun duwa kai ne yake da isar da maza a ce yayi laifiwa yana da damar yace ai ba kuma dole sai ya rubutawa ba ka ji ba ya rubutu kai ta sanar da wai me iya ne ba sai dai ya koyar rasulullahi gurin mutum bai karatuwa shi rabbana ke sanar masa ba ga mala'iku yayi karatu Allah da ba wannan ne ya sami yarda saman kowa kawai ka zamto masoyin sa ka bi shi Allah yana cewa idan kuna son sa ku riko da gwanin sa shike tunatarwa dan shi kadai ne yake da isar magana da Allah gurin tsaiwa ya nemi cewa a gafarta mana kuma kake dama a ce in kusanta da annabi dan ya canja tunani na dama a ce duk abin da nace sautin sa yace yana ji na dama a ce za ya dafa kirji na yace min yana so na dama a ce za ya bani abin da ganin sa sai dai a zo kuna cikin karamcin rasulullah ba zai zabo wa alani ba da ruhi na ya banki ne binta mai girma wadatuwar rai da numfashi ya banki ne ya gasha ne ma ki kara bandar rasulullah aikin ku ne mai wa bene ma na karbu wannan da na gode na san akwai ta na jin wata ma idan akwai nan nake maula ba wai gidan masu nema ba Assalamu alillahi anan bashir zai ban kwana dukan masoyin rasulullah wallahi shine masoyina kabul ribewa da hutawa jira ni gaisar da maulana na goge mai sar rasulullah gaban sama na yi bigena ya daga hannu ya mun addu'a ba za na manta da wannan ba masu manyan makamai ciki da waje nake yi wa maulata ba wai gidan yau da shi kuma gobe a tashi domin a nemawa masu babban karamci ko a ina suna ba da alfarma isar su ta kai su ba da abin da waninsu ba za ya bayarwa